salati marar adadi ka ta ƙara yi wa amininka, wanda ya zarta dukkan matsayin shi kadai ne ya zo gunka. Ya zarta har Jibril a baya ya ce da shi nan fa zan sauka. Sidratul muntaha matsayi na kaje ku gana da jallalla. Mustapha annabin rahama dan Amina da Abdullah. Roko nake yi maka raina asa da malam Aliyun nan, shine imamul ulama mai addu'a da dan yashe birnin nan. Asa da baban Khalid babban malamin mu masoyin nan, si da Abdullahi masoyin dan Amina da Abdullah. Mustapha annabin rahama dan Amina da Abdullah. Sannan asa da malam Adam dan ya rike san abin kauna, kuma yayi nuni akan burge shi saboda shi jalla ya nuna. Si da Amiru da malam Nasir sun tsaya kan mu barbarna. Allah cika mana gurin mu domin mu kalli Rasulallah. Nan gurin zana dan da sa'aya cikin yabon annabin fara. Roko nake yi ka bani basirar yin yabogun Aba Zahra. Siraja ne nasa baban umarni na zauna na zazzara. Majalisar bege Allah ya kara kaunar Rasulallah. Mustapha annabin rahama dan Amina da Abdullah. Mustapha annabin rahama dan Amina da Abdullah.